Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takobi daga cikin gidansa, haka imanin sai yake fita. Sannan abu na hudu bala'in da zai shiga, musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar bala'in da yake tattare da shi, mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama. Sannan kuma a wannan duniya wanda yake zina da matan mutane zai samu talauci, ko a ƙarshen rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa sai ya samu talauci.